Shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin ƙasaitaccen fim ɗin Nuhu zai ƙarata muku shirin Wuff na wanda za a kawo muku a yau, wato na wannan sati kashi na 21. Kafin mu soma a cikin bidiyon mu, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu ta latest Hausa TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Idan kuma ko da ma kai muna subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da haka, barkanku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar latest Hausa TV, tare da mai karanto muku labaran duniya a kodayaushe, wato Sadiq Abdullahi Busawa. A yau da a cikin wannan bidiyo namu mun kawo muku sharhi ne akan ƙasaitaccen fim ɗin nan da ya fice a duniya yanzu, wato shirin fim ɗin Wuff, wanda za a kawo muku a yau kamar yadda aka saba ranar Alhamis. Kamar da yadda kuka ji mun faɗa, shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin fim ɗin Wuff, wato lilin zai ƙara haskaka fim ɗin Wuff na wannan sati, saboda ya rera wata shahararriyar waka musamman saboda wannan fim ɗin na Wuff, wanda aka gudanar da birthday a cikin fim ɗin Wuff, inda za a gabatar a wannan sati. Waƙar dai ba za na ce komai ba sai kun ji ta da kanku, saboda na tabbatar da wanda duk ya kalli Wuff ɗin wannan sati to zai raƙashe da wannan waka. Kada dai ku bari a baku labari, ku yi maza ku je domin ku nemi ci gaban wannan ƙasaitaccen shiri na Wuff kamar yadda aka saba a yau ranar Alhamis, inda za a kawo muku kashi na 21 daidai. Wannan waƙar ba dai sai na ce komai ba, tabbas waƙar ta waƙo kuma da ji ka san wanda iya yayi ta. Wannan shahararren mawaƙi wato lilin kamar dai da kuka sani, ya yi lashe takobin cewa muddin za ku ci gaba da kasancewa da wannan fin nasu, wato fin ɗin Wuff, shi kuma ba zai yi ƙasa da gwiwa wajen kawo muku abubuwan da za su burge ku kuma su yi daidai da ra'ayinku ba. Da fatan dai an ji daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, kar ku yi ƙasa da gwiwa wajen danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Kana kuma ku riƙa danna muna alamar like don shine ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Mun gode. Shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin ƙasaitaccen fim ɗin na Wuff zai ƙarata muku shirin Wuff na wanda za a kawo muku a yau, wato na wannan sati kashi na 21. Kafin mu soma a cikin bidiyon mu, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu ta latest Hausa TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Idan kuma ko da ma kai muna subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da haka, barkanku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar latest Hausa TV, tare da mai karanto muku labaran duniya a kodayaushe, wato Sadiq Abdullahi Busawa. A yau da a cikin wannan bidiyo namu mun kawo muku sharhi ne akan ƙasaitaccen fim ɗin nan da ya fice a duniya yanzu, wato shirin fim ɗin Wuff, wanda za a kawo muku a yau kamar yadda aka saba ranar Alhamis. Kamar da yadda kuka ji mun faɗa, shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin fim ɗin Wuff, wato lilin zai ƙara haskaka fim ɗin Wuff na wannan sati, saboda ya rera wata shahararriyar waka musamman saboda wannan fim ɗin na Wuff, wanda aka gudanar da birthday a cikin fim ɗin Wuff, inda za a gabatar a wannan sati. Waƙar dai ba za na ce komai ba sai kun ji ta da kanku, saboda na tabbatar da wanda duk ya kalli Wuff ɗin wannan sati to zai raƙashe da wannan waka. Kada dai ku bari a baku labari, ku yi maza ku je domin ku nemi
ci gaban wannan ƙasaitaccen shiri na Wuff kamar yadda aka saba a yau ranar Alhamis, inda za a kawo muku kashi na 21 daidai. Wannan waƙar ba dai sai na ce komai ba, tabbas waƙar ta waƙo kuma da ji kasan wanda iya yayi ta. Wannan shahararren mawaƙi wato Lilin Baba, kamar dai da kuka sani, ya yi lashe takobin cewa muddin za ku ci gaba da kasancewa da wannan fin nasu wato fin ɗin Wuff, shi kuma ba zai yi ƙasa da gwiwa wajen kawo muku abubuwan da za su burge ku kuma su yi daidai da ra'ayinku ba. Da fatan dai an ji daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, kar ku yi ƙasa da gwiwa wajen danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Kana kuma ku riƙa danna muna alamar like, don shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Mun gode. Shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin ƙasaitaccen fin ɗin na Wuff zai ƙarata muku shirin Wuff na wanda za a kawo muku a yau wato na wannan sati kashi na 21. Kafin mu soma a cikin bidiyon mu, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu ta latest Hausa TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Idan kuma ko da ma kai muna subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like, don shi ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka wato tashar latest Hausa TV, tare da mai karanto muku labaran duniya a kodayaushe wato Sadiq Abdullahi Busawa. A yau da a cikin wannan bidiyo namu mun kawo muku sharhi ne akan ƙasaitaccen fin ɗin nan da ya fice a duniya yanzu wato shirin fin ɗin Wuff, wanda za a kawo muku a yau kamar yadda aka saba ranar Alhamis. Kamar da yadda kuka ji mun faɗa, shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin fin ɗin Wuff wato Lilin Baba zai ƙara haskaka fin ɗin Wuff na wannan sati, saboda ya rera wata shahararriyar waƙa musamman saboda wannan fin ɗin na Wuff, wanda aka gudanar da birthday a cikin fin ɗin Wuff inda za a gabatar a wannan sati. Waƙar dai ba za na ce komai ba sai kun ji ta da kanku, saboda na tabbatar da wanda duk ya kalli Wuff ɗin wannan sati to zai raƙashe da wannan waƙa. Kada dai ku bari a baku labari, ku yi maza ku je domin ku nemi ci gaban wannan ƙasaitaccen shiri na Wuff kamar yadda aka saba a yau ranar Alhamis, inda za a kawo muku kashi na 21 daidai. Wannan waƙar ba dai sai na ce komai ba, tabbas waƙar ta waƙo kuma da ji kasan wanda iya yayi ta. Wannan shahararren mawaƙi wato Lilin Baba, kamar dai da kuka sani, ya yi lashe takobin cewa muddin za ku ci gaba da kasancewa da wannan fin nasu wato fin ɗin Wuff, shi kuma ba zai yi ƙasa da gwiwa wajen kawo muku abubuwan da za su burge ku kuma su yi daidai da ra'ayinku ba. Da fatan dai an ji daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, kar ku yi ƙasa da gwiwa wajen danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Kana kuma ku riƙa danna muna alamar like, don shi ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Mun gode. Shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin ƙasaitaccen fin ɗin na Wuff zai ƙarata muku shirin Wuff na wanda za a kawo muku a yau wato na wannan sati kashi na 21. Kafin mu soma a cikin bidiyon mu, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu ta latest Hausa TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Idan kuma ko da ma kai muna subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like, don shi ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa
da wannan tasha mai albarka wato tashar Latas Hausa TV, tare da mai karanto muku labaran duniya a kodayaushe wato Sadiq Abdullahi Usawa. A yau da a cikin wannan bidiyo namu mun kawo muku sharhi ne akan kasetaccen fin din nan da ya fice a duniya yanzu, wato shirin fin din wanda za a kawo muku a yau kamar yadda aka saba ranar Alhamis. Kamar da yadda kuka ji mun faɗa, shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin fin ɗin wato lilin zai ƙara haskaka fin ɗin Wuff na wannan sati, saboda ya rera wata shahararriyar waƙa musamman saboda wannan fin ɗin na Wuff wanda aka gudanar da birthday a cikin fin ɗin Wuff inda za a gabatar a wannan sati. Waƙar dai ba za na ce komai ba sai kun ji ta da kanku, saboda na tabbatar da wanda duk ya kalli Wuff ɗin wannan sati to zai raƙashe da wannan waƙa. Kada dai ku bari a baku labari, ku yi maza ku je domin ku nemi ci gaban wannan ƙasaitaccen shiri na Wuff kamar yadda aka saba a yau ranar Alhamis, inda za a kawo muku kashi na 21 daidai. Wannan waƙar ba dai sai na ce komai ba, tabbas waƙar ta waƙo kuma da ji kasan wanda iya yayi ta. Wannan shahararren mawaƙi wato lilin kamar dai da kuka sani ya yi lashe takobin cewa muddin za ku ci gaba da kasancewa da wannan fin nasu wato fin ɗin shi kuma ba zai yi ƙasa da gwiwa wajen kawo muku abubuwan da za su burge ku kuma su yi daidai da ra'ayinku ba. Da fatan dai an ji daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, kar ku yi ƙasa da gwiwa wajen danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Kana kuma ku riƙa danna mana alamar like, don shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Mun gode. Shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin ƙasaitaccen fin ɗin na Wuff zai ƙarata muku shirin Wuff na wanda za a kawo muku a yau wato na wannan sati kashi na 21. Kafin mu soma a cikin bidiyon mu, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu ta Latas Hausa TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Idan kuma ko da ma kai muna subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like, don shi ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka wato tashar Latas Hausa TV, tare da mai karanto muku labaran duniya a kodayaushe wato Sadiq Abdullahi Usawa. A yau da a cikin wannan bidiyo namu mun kawo muku sharhi ne akan kasetaccen fin din nan da ya fice a duniya yanzu, wato shirin fin din Wuff wanda za a kawo muku a yau kamar yadda aka saba ranar Alhamis. Kamar da yadda kuka ji mun faɗa, shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin fin ɗin Wuff wato lilin zai ƙara haskaka fin ɗin Wuff na wannan sati, saboda ya rera wata shahararriyar waƙa musamman saboda wannan fin ɗin na Wuff wanda aka gudanar da birthday a cikin fin ɗin Wuff inda za a gabatar a wannan sati. Waƙar dai ba za na ce komai ba sai kun ji ta da kanku, saboda na tabbatar da wanda duk ya kalli Wuff ɗin wannan sati to zai raƙashe da wannan waƙa. Kada dai ku bari a baku labari, ku yi maza ku je domin ku nemi ci gaban wannan ƙasaitaccen shiri na Wuff kamar yadda aka saba a yau ranar Alhamis, inda za a kawo muku kashi na 21 daidai. Wannan waƙar ba dai sai na ce komai ba, tabbas waƙar ta waƙo kuma da ji kasan wanda iya yayi ta. Wannan shahararren mawaƙi wato lilin kamar dai da kuka sani ya yi lashe takobin cewa muddin za ku ci gaba da kasancewa da wannan fin nasu wato fin ɗin shi kuma ba zai yi ƙasa da gwiwa wajen kawo muku abubuwan da za su burge ku kuma su yi daidai da ra'ayinku ba. Da fatan dai an ji daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, kar ku
yi ƙasa da gwiwa wajen danna muna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Kana kuma ku riƙa danna muna alamar like, don shi ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Mun gode. Shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin ƙasaitaccen fim ɗin Nuhu zai ƙarata muku shirin Wuff na wanda za a kawo muku a yau, wato na wannan sati kashi na 21. Kafin mu soma a cikin bidiyon mu, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu ta latest Hausa TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Idan kuma ko da ma kai muna subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like, don shi ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar latest Hausa TV, tare da mai karanto muku labaran duniya a kodayaushe, wato Sadiq Abdullahi Kusawa. A yau da a cikin wannan bidiyo namu mun kawo muku sharhi ne akan ƙasaitaccen fim ɗin nan da ya fice a duniya yanzu, wato shirin fim ɗin wanda za a kawo muku a yau kamar yadda aka saba ranar Alhamis. Kamar da yadda kuka ji mun faɗa, shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin fim ɗin wato lilin zai ƙara haskaka fim ɗin Wuff na wannan sati, saboda ya rera wata shahararriyar waƙa musamman saboda wannan fim ɗin na Wuff wanda aka gudanar da birthday a cikin fim ɗin inda za a gabatar a wannan sati. Waƙar dai ba za na ce komai ba sai kun ji ta da kanku, saboda na tabbatar da wanda duk ya kalli ɗin wannan sati to zai raƙashe da wannan waƙa. Kada dai ku bari a baku labari, ku yi maza ku je domin ku nemi ci gaban wannan ƙasaitaccen shiri na Wuff kamar yadda aka saba a yau ranar Alhamis, inda za a kawo muku kashi na 21 daidai. Wannan waƙar ba dai sai na ce komai ba, tabbas waƙar ta waƙo kuma da ji kasan wanda iya yayi ta. Wannan shahararren mawaƙi wato lilin kamar dai da kuka sani, ya yi lashe takobin cewa muddin za ku ci gaba da kasancewa da wannan fin nasu, wato fin ɗin shi kuma ba zai yi ƙasa da gwiwa wajen kawo muku abubuwan da za su burge ku kuma su yi daidai da ra'ayinku ba. Da fatan dai an ji daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, kar ku yi ƙasa da gwiwa wajen danna muna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Kana kuma ku riƙa danna muna alamar like, don shi ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Mun gode. Shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin ƙasaitaccen fim ɗin Nuhu zai ƙarata muku shirin Wuff na wanda za a kawo muku a yau, wato na wannan sati kashi na 21. Kafin mu soma a cikin bidiyon mu, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu ta latest Hausa TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Idan kuma ko da ma kai muna subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like, don shi ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar latest Hausa TV, tare da mai karanto muku labaran duniya a kodayaushe, wato Sadiq Abdullahi Kusawa. A yau da a cikin wannan bidiyo namu mun kawo muku sharhi ne akan ƙasaitaccen fim ɗin nan da ya fice a duniya yanzu, wato shirin fim ɗin wanda za a kawo muku a yau kamar yadda aka saba ranar Alhamis. Kamar da yadda kuka ji mun faɗa, shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin fim ɗin wato lilin zai ƙara haskaka fim ɗin Wuff na wannan sati, saboda ya rera wata shahararriyar waƙa musamman saboda wannan fim ɗin na Wuff wanda aka gudanar da birthday a cikin fim ɗin inda za a gabatar a wannan sati.
waƙar dai ba za na ce komai ba sai kun ji ta da kanku, saboda na tabbatar da wanda duk ya kalli Wuff ɗin wannan sati to zai raƙashe da wannan waƙa. Kada dai ku bari a baku labari, ku yi maza ku je domin ku nemi ci gaban wannan ƙasaitaccen shiri na Wuff kamar yadda aka saba a yau ranar Alhamis, inda za a kawo muku kashi na 21 daidai. Wannan waƙar ba dai sai na ce komai ba, tabbas waƙar ta waƙo kuma da ji kasan wanda iya yayi ta. Wannan shahararren mawaƙi wato Lilin Baba kamar dai da kuka sani ya yi lashe takobin cewa muddin za ku ci gaba da kasancewa da wannan fin nasu wato fin ɗin Wuff, shi kuma ba zai yi ƙasa da gwiwa wajen kawo muku abubuwan da za su burge ku kuma su yi daidai da ra'ayinku ba. Da fatan dai an ji daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, kar ku yi ƙasa da gwiwa wajen danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Kana kuma ku riƙa danna muna alamar like, don shi ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Mun gode. Shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin ƙasaitaccen fim ɗin na Wuff zai ƙarata muku shirin Wuff na wanda za a kawo muku a yau wato na wannan sati kashi na 21. Kafin mu soma a cikin bidiyon mu, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu ta latest Hausa TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Idan kuma ko da ma ka muna subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like, don shine ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka wato tashar latest Hausa TV, tare da mai karanto muku labaran duniya a kodayaushe wato Sadiq Abdullahi Kusawa. A yau da a cikin wannan bidiyo namu mun kawo muku sharhi ne akan ƙasaitaccen fin ɗin nan da ya fice a duniya yanzu wato shirin fin ɗin Wuff, wanda za a kawo muku a yau kamar yadda aka saba ranar Alhamis. Kamar da yadda kuka ji mun faɗa, shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin fin ɗin Wuff wato Lilin Baba zai ƙara haskaka fin ɗin Wuff na wannan sati, saboda ya rera wata shahararriyar waƙa musamman saboda wannan fin ɗin na Wuff wanda aka gudanar da birthday a cikin fin ɗin Wuff, inda za a gabatar a wannan sati. Waƙar dai ba za na ce komai ba sai kun ji ta da kanku, saboda na tabbatar da wanda duk ya kalli Wuff ɗin wannan sati to zai raƙashe da wannan waƙa. Kada dai ku bari a baku labari, ku yi maza ku je domin ku nemi ci gaban wannan ƙasaitaccen shiri na Wuff kamar yadda aka saba a yau ranar Alhamis, inda za a kawo muku kashi na 21 daidai. Wannan waƙar ba dai sai na ce komai ba, tabbas waƙar ta waƙo kuma da ji kasan wanda iya yayi ta. Wannan shahararren mawaƙi wato Lilin Baba kamar dai da kuka sani ya yi lashe takobin cewa muddin za ku ci gaba da kasancewa da wannan fin nasu wato fin ɗin Wuff, shi kuma ba zai yi ƙasa da gwiwa wajen kawo muku abubuwan da za su burge ku kuma su yi daidai da ra'ayinku ba. Da fatan dai an ji daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, kar ku yi ƙasa da gwiwa wajen danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Kana kuma ku riƙa danna muna alamar like, don shi ne ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Mun gode. Shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin ƙasaitaccen fim ɗin na Wuff zai ƙarata muku shirin Wuff na wanda za a kawo muku a yau wato na wannan sati kashi na 21. Kafin mu soma a cikin bidiyon mu, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu ta latest Hausa TV, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zaran mun ɗaura. Idan kuma ko da ma ka muna subscribe,
muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like don shine ke ƙara muna ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu labarai da zaran mun samu. Masu kallon mu da kuma sauraron mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da haka, barkanku da sake kasancewa da wannan tasha mai albarka, wato tashar Latas Hausa TV, tare da mai karanto muku labaran duniya a kodayaushe, wato Sadiq Abdullahi Busawa. A yau da a cikin wannan bidiyo namu mun kawo muku sharhi ne akan kasetaccen fin din nan da ya fice a duniya yanzu, wato shirin fin din Wuff, wanda za a kawo muku a yau kamar yadda aka saba ranar Alhamis. Kamar da yadda kuka ji mun faɗa, shahararren mawaƙin nan kuma jarumi a cikin fin din Wuff, wato lilin baba, zai ƙara haskaka fin din Wuff na wannan sati saboda ya rera wata shahararriyar waƙa musamman.